masoyin mu ce kasuwa. Hello hello ina zuwa a wai ku kamfanonin sadarwa na Najeriya me kuke nufi da ku yanzu fi sabilillahi naira 10 a ce ba ta yi minti ɗaya ba naira 10 haba dan Allah dan annabi wannan wace irin rayuwa kuke so ne gani haba dan Allah dan annabi naira 10 ba ta yi minti ɗaya ba ka kira mutum wannan abun aibe ba gaskiya ku kawo mana gaskiya fi sabilillahi wallahi wannan abun bai ma ba abokina wallahi ka gani ka wai yanzu ka duba dan Allah dan annabi kwata a ce wai naira 10 ba ta ma minti ɗaya ba wallahi mutanen da nake maka ba su da mutunci gaskiya kamfanonin sadarwa Najeriya wallahi ta ba kwa kyauta mana wallahi ba sa kwata ba sa kyauta ka duba fa ka gani fa wallahi na gani gashi nan gaskiya mu wallahi rayuwar nan sai hankali wallahi rayuwar nan sai hankali Allah ba ta yi kwata ba kyale su kawai wallahi ha kenan